kagane bari andiba inda ku yaro yanzu da Allah ya kishi wannan gina kira mai yarinya ta sai zo nan ba za a ba wallahi sai ka ga neman kala da wanda zaka yi kai ne ka zo laye mu kasace kaza ba wallahi ba ni bane to ka je Lagos din ka tambaya waye cikara da ka tsare ka buga mu